suna na Usman. Usman wa? Usman a ina kake da zama? nan Gasa. wani layi? Layin tunan kudu. Turaku ko? Shekarun ka nawa baba? Shekara ta za ta kai 45. To muna so ka gaya mana abin da ya faru. Abin da ya faru ranar Laraba ne. A yau kwana na da 41. Da faruwan abu. Ci gaba da ganin ka. Idan ya zo sai da muka je ranar Laraba ɗin da na ce za mu nan magana a wuri. To yana magana da ita kawai. Ita wa? Ita Nafisa. Ita wannan matar na hawa da muka abin nan ba wadda ta yi wani abu. Matar ka ce? Magana ne kai za ka ƙara aure? Ina jin kai. Kai magana ƙara aure sai me ya faru? Da ta yaro da ta zo nan to tana cin ɗakin ta a zaune. Inda duka ya ce me nesa ƙara aure ya ce a to me ne wanda miki wanda za ki ce ba zan ƙara auren nan ba shi ke nan da yana ta ce a ita ba ta yadda ba. Yawan ma to dama tana da yan abin nan ɗan abin da sai ta zo Tana ɗan me? tana da ɗan abin nan to sai nake za sai da tana da ɗan iska ne sai ta zo sai ta riƙa abin nan sa nake ma shi ne to na je na ɗan riƙa ta haka ina riƙa ta ɗan naka tana wani abu tana haka to sai ta riƙa sai na ɗan riƙe ta kaca nake ma na ce dama za a yi mata ma turare to turaren da yi wa shi kenan sai ta kama na gama tun daga nan yanzu aka ma ban iya cin abinci haka na haka yanzu haka ƙirji na Ya ta yi shaƙe ba ta yi? nan da ta riƙe min wuya na ma haka sai ta shaƙe ni haka Ta shaƙe maka ta murɗe min wuya da kyan ma na samu na kucce to sai ta riƙa hauri na ana da ƙafa na shi baro da ƙarshe hannun sai da ya kumbura cikin ka ta ciki na gashi wajen maryanan shi ne a ba shi a yi ka buɗe shi ba ci gaba ba sai me ya faru to shi ke nan daga nan na tashi na dawo ya ji wajen aiki na dawo sai jiki na zo ya cika ya dinga abin rawa jiki to da faruwan haka ba wani wanda ya san halin da kake ciki sai da na dawo na gida ma na ce da mata na ni ban da lafiya to wani shekaru da ya kuma wannan rigimar da ita sai ta kama hanya ta tafi gida lokacin da kuke rigima ba wani wanda ya shigo tsakanin ku a'a daga ne sai ita ne ba ma wani abin nan sai ta fita kawai ga gari ya waye sai ta ce za ta tafi gida ta tafi gida ba ta dawo ba sai ta kwana wajen ma shi da aka kai ni asibitin ma da aka kai ni asibiti ina zaune a can sai uban ya je ya same ni dinga man faɗa a cikin asibiti baban nata ni wannan ma ban da mutane shi bai ma sani ni ban ma sani ba ga waɗannan su suka taimaka min ba wace wani asibiti aka kai ka wannan asibitin ƙarshen kwata to ya kai baban ya sani ya kai baban ya sani kane na ya tura ɗan ɗana ya tura ɗan ɗana je ya gaya mai uwa sai ta fito shi sai daga baya da suka ji da abin ba arziki suka taho suka zo nan waje na ina kan gado kwance sannan ina amai ina shakuwa Allah da ya taimaka dai kwana na nan gaba ya gani da hanyar zuka hau ya gani hannu na sai sabani fita hakan to bayan da ya zo ya samu labarin halin da kake ciki me ya faɗa shi faɗa kawai kama yi cewa yana da sojoji yana da 'yan sanda ko ba haka ba saboda haka ba ka da wani wanda zai tsaya maka wanda zai iya bi ma haƙi ni kuma da cin Allah sai na bi ma haƙi to shi wannan wanda yake ce sai ya biya ma haƙin ka shi wane ne a wajen ka shi wannan na saba ne makwashi na ne ɗana ne ma haka ne to da faruwar haka baka sanar ma hukuma kan cewa ga abin da ya shiga tsakaninka da shi baban yarinyar ba ba sanar masa ba da dai abin da ya nace ma a kyale su kawai da kwanciyar ka a asibiti da magungunan da ka karba wa dauki nauyin haka din ne mata na ta dauka wannan uwar gidan shi wannan gida na ga ta rubuta ma da uku ta kashe a asibiti
ta kashe 83,000 sun ba ku da sai da kuma ita uwar gidan shi ba mu rasa ba sai dai mu da takardun ma da suna nan da mu so mu ga takardun da an ba mu sai dai mu ban ba mu daidai sabon adil dan ba mu takardun nan ba ki tara su ko wallahi gaba na nan ne wa'annan wallahi ba mu tara ne ta yi abin da ya sa ranar ita aina take da zama ita waccan mata ta kuma ta maka wannan ita tana can filin kwallo ne filin a nan ne yayi ne na hayi ta shi wajen filin idi ne can wajen na kwallo kun ce da faruwan abin ba ku sanar da yan sanda ba ba mu sanar ba to yanzu kai ne ne kokenka a kai abu wannan ni koki na dama cewa ne tunda akwai manya waɗanda za a taimaka min domin Allah ni dai in samu lafiya ta taimako nake nema ga jama'a ko da nan ma wancan wanda ya zo ɗauke da na ce ni dai ina taimako ga jama'a wanda Allah ya sanya suna da dukiyar taimaka wa jama'a taimaka mu ni neman taimako nake kawai ga Allah ga jama'a abin da nake nema kenan a taimaka mu in samu daidin da lafiya ta faru don samu ka ga yadda nake na gani ka taimako nake nema ko ka gani ni da taimaka mu kawai to amma yanzu ya yanayin jikin naka kake jin shi to jikina yanzu sai dai nan makoshi wurin shaƙi wanda nan da nan ruwa nan kuma za ka zan ci abinci in zan ci abinci sai na sha ruwa tukun idan ya wuce sai abin nan amma yanzu nan daga nan din nan daga nan zuwa nan shine kaɗai ke damuwa ta wajen maryanin ka ba a nan yanzu na samu sauƙi na da dai sannan ya kumbura ka gane ku yau da dai ya kumbura to amma yanzu ya sace baba kamar shekaran ka nawa ne kuke tare da ita lokacin ban ma mun yau ina jin wata ko 8 ne ko 7 da yin aure da aurenta inda ban da sa ma ban tattara na da ita ba saboda tana da dan juna biyu ne yanzu ta ce watan ta na 5 kenan da ciki kaji abin da yasa da abin da yasa amma da haka na sabon alin ne ce ma ta ce wata 6 wata 8 da ita yanzu tana da ciki wata 5 to shi wanda ya baka aurenta ko kuma wanda ka nema aurenta a wajen shi me suka ce ko kuma me ya ce shi yanzu dai sai cewa suka mara nan da suka kai wajen sarkin arewa sai suka ce wai in ba su kuɗin da zan rika ba ta abinci da kuɗin awo na ce to ni ma na ci da ni ake bayan da kuɗi na ce da na ba da fita ne ina samun aiki a wurin sarkin arewa ne aka ce ka ba da kuɗi a kana cikin wannan lalura na ce ba ni da kuɗi yanzu ni ma neman taimako nake wurin jama'a ta waɗannan suka zo wanda ya zo da su suka yi man magana ce to ni da abin da nake addu'a a taimaka mu a jama'a annabi a taimaka mu a jama'a su sarkin arewa ne suka cika kawo kuɗin da za a gabata a shi ma bai ce masu ba sai ya ce to babanta danginta ne mata shi uban abi ya zama ma tunda shi ma da ya ta sai ya ta ya nemo abin da zai ci a shi ma kasuwa ma kuɗin menene suke nema a wajen ka wai saboda tana da nan juna biyu din ba su san halin da kake ciki ba suke neman kuɗi a wajen ka sun sani wani kaga da yanzu kun ga da yanda nake to yanzu asibiti da suka sallon maka sun ce maka akwai lokacin da za ka koma ne ko su rubuta maka wani magunguna ne da za a sun babban magunguna din na shanye yanzu gobe talata to gobe ne suka ce in koma duk sai wanda zai ƙara auna da abin da suka yi zai zo ga man ya rubuta min in je in sa kuɗi in na samu kuɗin in je in sai magani in rika sha kaji yadda muke ta yi sai mutane annabi nan mai 100 mai kwakwa na bani na taimaka ma ta shi ne da wancan suka zo din nan su ma na ce to da Allah taimaka ma ta sannan muka samu shiga a waɗannan wannan ko kuma daidai taimakon zai na gare ku yana ga Allah yana gare ku a taimaka ma to ba kuma irin wannan idan ya faru tun da kes ne ba karamin kes ba tun da akwai hukuma sai a je a samu 'yan sanda sai a yi musu report kunji ga abin da ya faru ya zama na koda a ce ba za a wani abu sun dai report ya zo hannunsu suna da shi a rubuce koda irin gaba yawwa saboda haka yanzu in wannan Allah da zamu je mu samu shi TPO mu gaya mashi in ya so ma za mu kunna bidiyon da muka yi da kai ya ci sai
sai mu ga mai kun yi kuskure ne da ba ku zo kun yi report a gurin su ba, amma yana da kyau hakkin sa ne tunda anguwan shi ne jama'an shi ne mu zo mu sanar mishi ga halin da ake ciki shi ne mu gudu. Sannan kuma in mun samu lokaci shi ma likitan za mu je mu tattauna da shi a asibiti sai mu ji menene mataki na gaba da wannan shine dalilin. Ita ma waccan wadda ya aura din fa ta hamma yanzu ta samu wani mijinta ya aure, saboda dama ai akan magana aure ne kamar yadda aka daura mai akai mai haka kuma sun tattauna da ita da wancan bata ma zo ta tare ba. To ba ku za mu da duk kome kenan in Allah ya so da inda yiwuwan za mu kara dawo da masu gidanmu za mu dawo sai mu ji kome ne shi kuma likitan za mu je mu tattauna da shi mu ji